da tambura kudo ka tambura ga wanda ya zarra ya rema zarrara gidan mutunci na gane ya wuce nera gada baban gida sannu mai dubin nasara santiraki ga baitukan ka zarrera baban gida madallahi yanzu kai zarra santiraki magajin gari ya bajari mun maza magaji martabar ka ta daukaka inda ka rike Allah babu wanda zai farmaka dole yaye ta sa yanzu ka daukaka satira kin kai ma baban gida ka saka talibin jama'a daga ko ina sun zaka suna ta fatan kairi da addu'a sun maka irin jinin Abdullah halinka ya ja maka wallahi ko san halinka ba ya rena maka yau martabar kakannin ka jarumi ka riga santira ke na magajin garin kasi na jarumin maza asali da nasabar shi a garin katsina shi fadin gidan manya dole ne a mai dingina santira ke bai tsoro kun gaba yayin razana gidan su malam mai ne tun kafin dan fodiyo na fara ga kyauta irin su halin su ne masaunaci babu cikin gidansu ko kankane wanda duk yarda da ku baya dada sani santira ke da shaida halka duk na sani kai kake mil kyauta ka kara mini kin dade dama hannuwa ke daurin zani ka dau halin kakannin ka jarumi ki gudu ai santira ke makiyan ka yanzu duk sun gudu san baka tsaro kuma na gaba ka gudu fage na aikin Allah nan ka take tudu wani na sakin kasi na Allah kama maka dan magajin gari aminu ka daukaka mai biyayyar sarki ya fada na san haka na hajiya binta baba bare da maka kadinan sanda da baya tauya ke haka sai da kishi na kasa da ayyuka ya riga mai taimako ga mutane ne mun riga mun sani shi baya san cin hanci halin shi ne kuituni mai tausayin jama'a san tiraki mai martaba kuma bai daure ni ba baya san yanda ba kaji da dagun masu laifi ya zama gaba wanda ke zare marar gaskiya ya mai hudu ba shi ba ya san doka ba za ya kai ya ta ba a bayyana Abdullahi dole ne iya ba kowane sandan kansinar mu kai babba ne ka rike DPO gari na sani babu laifi a gare ka baba ko kwarzane ka riga dama na halinka jarinka ne yabo kake samu Allah sa ka kai dangane in ji ka zama aiji wannan du'ayin mu ne san kira KSP Allah kama maka SP baban gida mai yaba ma yau jinjina muke yi ga sarake mu je gumbin ta fata muke Allah riga ma ka gama lafiya ka gama lafiya baka da samuka kai mai kudi ka yi talaka domin da kan nufa ba mai hadaka ka taimaka du'a'in maka amsa wani wahidin ka gama lafiya ilahi ya yarda duniya wa kana da ya ce zama mutum zai ta daga mai koshe da hasana baya idan ya yi wa dan adam tarin baiwa bishiyar sanan da nan za ta yi rasa ko bar hasada a gama lafiya
amina manzan da ke hanawa a yi barra mamudu duniya shi fitila ne ali sabu masu shiga raira cetar rasulu allahu ka samu gama lafiya ka gama lafiya imamu ta baba sallama dace ga musulmai duk wanda ya yi zai so ya ji amin jama'ar gari ku taso ku rika kara yau nake so ku gwada min dai yin ganin masoyansa tira ke zakin duniya ka gama lafiya da kaji taburra tabbata gurin nan da sarake kakaki ana ta busa shi da bashi a gaita amanta zai tashi da gaske balle su san turaki suke da dawaki idan yayo hawan sallah kulura shi ya taro yake ka gama lafiya ki zaunawa lafiya a duk inda ka dosa sp sannu inuwa ga talaka saraka afirka sun san darajarka ka sake na kowa inuwa ne ga talaka kana biyayya a gurin manyan masarake ka gama lafiya sarkin katsinar mu mai martaba abdulmumin baba sarkin da baya kyama ga talaka mai ilimi limami ga sarakai na shaida ko ina babu irin ka korona ya ba ka gama lafiya da baitunka a yanzu amina abdulmumin zarce gaba martabar sarauta yau gunka ta wanzu tekun kabiru ka zarce kurewa kowa ya ganka yau ya ga saraki mu daidai zuwa ka gama lafiya zai yaba domin ku ta yi hali na yaba aibinta mai biyayya ga miji ce mai haƙuri amana ta rikewa Allah ya sanya aljanna makoma ki gama lafiya ka gama lafiya da Aliyu Fatima Halima kuma mai yaba Hausar Khadija tilas da yaba sai Ummu Kulsum ma zan ki fadewa ga Ummu Salma ƴaƴansa tira ki kun gama lafiya ka gama lafiya sai bibu wasu nusi tilas ne da yaba kwamishinan yan sanda na katsina ne sifi muhammadu wakili yaba kwamishinan yan sandan kano ne Allah ya kare girma da tsarewa kun gama lafiya ka gama lafiya sasawa ke farko Aliyu ne dusa mare ga Hamza yan uwa ne duka share sai Bello mai ko a abokai shi ne a sallaman kasu ne yanzu jinjina da ima ka gama lafiya
safa domin kana cikin jerin abokai kullum zama kuke yi da haɗin kai